wallahi kasar gaba a cewa komi wallahi komi ya tabarbare wallahi kadiba yaron ga dan ajiya wallahi ya biya addabi gari na rantsi da Allah ko wallahi wallahi yaron dan ajiya naji wallahi dan ajiyan nan da ka gani tantiri na rantsi da Allah ko wallahi na yance aja ni ma naji shi dan ajiyan nan wallahi bai jin magana naji an ce yan canja sun kama shi wallahi naji an ce ya kashe dan sanda ya kama dan sanda wallahi ai dan ajiyan nan dan iska na wallahi kan buya uban nan wallahi ko na shani naji an ce ya kama yan shanda wallahi bai kashe shi ba ya kashe wallahi ban shani ba amma jin naji an ce wallahi ya kama shi ko lalle ya kama dan sanda wallahi ni ma na san da wannan labar wallahi ko ya ci ubani wallahi yan shanda na yan cin hanci na ci ubani na yance Allah wallahi mun gore sosai ni na ya loku dan na muna subscribe da alamar karawarawa anan ne zamu samu damar an taimaka sababbin shirye